بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الحكيم الكريم العلي العظيم السميع العليم الرؤوف الرحيم الذي أسبغ على عباده النعمة وكتب على نفسه الرحمة وضمن الكتاب الذي كتبه أن رحمته تغلب غصبه فهو أرحم بعباده من الوالدة بولدها، كما هو أشد فرحا بتوبة التائب من الفاقد لراحلته التي عليها طعامه وشرابه في الأرض المهلكة إذا وجدها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب العالمين وأرحم الراحمين، الذي تعرف إلى خلقه وصفاته وأسمائه وتحبب إليهم بإحسانه وآلائه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي ختم به النبيين أرسله رحمة للعالمين، وبعثه بالحنيفية السمحة والدين المهيمن على الدين كله، فوضع به الآثار والأغلال وأغنى بشريعته عن ترك المكر والاحتكار، صلى الله عليه وسلم ما تعاقب الليل والنهار، وعلى الآل والصحب والأصحاب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا معاشر المسلمين، إن الله خلق الخير ورغب الناس وحثهم على فعله ورتب الجزاء الوافر لمن فعله ابتغاء مرضات ربه، وخلق الشر ابتلاء ومحنة ليبين الصادق التقي من الكاذب الردي، وليبين المتوكل على الله ممن استحوته الشياطين فصدته عن الهدى وشغلته بالدنيا عن الدين. معاشر الأحبة، لما وقع الناس في الشهوات ودخل الدنيا في قلوبهم غفل كثير منهم عن ذكر ربهم ووقع في المحرمات، وقاده الشيطان إلى مهاوي الرد. بل إن الشياطين قد أذلبت عليهم بخيلها ورجلها فيما في كل غي تقودهم وتلبس عليهم دينهم، فعاد كثير منهم كما كان الناس في حالهم مع الجن في الجاهلية، كما قال جل وعلا: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وإن من أحوال الجاهليين التي وقع فيها الناس في هذه الأزمان للأسف إتيان الكهان والسحرة أيا كان الغرض من مجيئهم، ولنعلم أن من توكل على الله كفاه، ومن توكل على غيره وكله إليه. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستنصرك فنصرته يا رب العالمين. اللهم أعذنا من شر الأشرار وكيد الفجار وعذاب النار. اللهم عليك بالسحر والمشعوذين، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم، واكف المسلمين شرورهم. أما بعد، وأنا مسلمي، ina gaishe ku da gaisuwa ta musulunci, wahiyar salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, wannan mukaddima tamu tana kumshe da abubuwa, tana kumshe da kalma ta tauhidi, kadai ta Allah shi kadai, da kuma yi ma manzo da'a, kuma da sanin lalle manzon nan Allah ne ya aiko shi zuwa gare mu, kuma game da halin da mutane suka tsinci kansu a wannan lokaci namu, hali na biyar bokaye da shirka kamar yadda jahilan harko suka kasance suna yi. Yanzu halin da muke ciki, halin da muka tsinci kanmu a ciki kenan, hali na halaka kuma da hasara, wanda Allah da kanshi yana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gargadi akan cewa da kun saki kun yi shirka da kai da manzannin waɗanda suka gabace ka, da ayyukanku sun lalace. Kenan Allah baya amsa aiki tare da shirka. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الهالكين. سبحان الله.
wannan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce ma haka nan. To ina gare mu wani aiki muka yi ma Allah? Sai mu diba mu gani wani aiki muka yi ma addinin Allah. Mun ji tsoron Allah kusa ga manzannin Allah, mun sani kuma muna da labari akan gwarzon aikin da manzannin Allah suka sha akan addinin Allah, amma duk da haka nan Allah ya ce ba zai amshi aikin su ba tare da shirka. Ma'ana da sun saki sun yi shirka, sun haɗa Allah da wani abin bauta, da aikin su duka ya lalace. Amma wanda mu yanzu muka samu kanmu ciki da hannuwan mu dumu wanda hankalin mu baya ma tashi, kaman dai muna da wani Allah wanda ba shi ba, kaman dai muna da wani Allah da zai cece mu bayan wannan Allah, kuma bayan mun san ba mu da wani makoma sai gurin shi. Kwanakanka suna idawa za ka mutu ka koma hannun Allah. Wali kulli ajalin kitab, kowane ajali an rubuta mishi lokacinka yana yi, ba za a ƙara maka ko minti ɗaya ba. Allah zai karɓi rayuwarka ka koma hannun Allah, kuma Allah nan ne ya ce baya amsa aiki tare da shirka. Kaka tai wurin boka ka kahirce ma Allah, sannan kuma ka dawo ka tsaya gaban Allah ka ce za ka yi ma Allah sallah. Allah baya son aiki tare da shirka. Mu shi tsoron Allah 'yan uwa musulmai, musamman ma mu mata, nasiha gare mu mata da hannayenmu dumu tare da zuwa gurin bokaye, muna shirke-shirke, muna makirci, muna lalata rayuwar 'yan uwanmu tare da hannuwanmu. 'Yan uwanmu mata wasu rayuwarsu take lalacewa, wasu suke haukacewa, wasu suke barawa gidan mazajensu tare da makircinmu da kuma tahiye-tahiyenmu wajen bokaye da shirke-shirkenmu. Wallahi 'yan uwana mata, mu ji tsoron Allah, wanda Allah nan da ya gargaɗe mu da cewa kan mu haɗa shi da wani abin bauta. Ki sani ke mace musulma wadda ta karbi kalmar la ilaha illallah, daga sanda kika je wajen boka har kika gaskata shi daga abin da ya baki labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kin huta daga addininki. Duk mace da ta saki ta tai gudun boka har ta gaskata shi a cikin abin da ya bata labari, ta huta daga cikin addininta. Yanzu dan Allah, ke kin yarda wani abin duniya ta ɗauki hankalinki haki je ki shirka ga Allah, haki bar addininki, ki amshi hushin Allah akan wani abin duniya, ko saboda wani biyan bukata, ko saboda ki ga ƴar uwarki ta haukace ko ta bar gidan mijinta, ko mijinta ya wulakanta ta. Subhanallah, ina za mu da wannan bushewar zuciya, wannan duniyar la'ananniya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha. Duniya wannan tsinanniya ce da ita da abin da yake cikinta, sai abin da ya karbi kalmar la ilaha illallah, kalimatu tauhid kenan. Manzo Allah ya ce duniyar nan tsinanniya ce ita da abin da yake cikinta, sai abin da ya ce la ilaha illallah, wanda ya amshi kalmar tauhidi, wanda wannan kalma ba faɗi bane, aiki ne, ba faɗa bane, aiki ne take so wannan kalma, wadda ita ce rukuni na ɗaya daga cikin rukunan musulunci, daga cikin shika-shikan musulunci. Ita ce shike na farko, kalmar la ilaha illallah, kalmatu tauhid. Yanzu 'yar uwata musulma, zaki ji daɗi a ce ke kin rasa kalmar tauhidi, a ce kina cikin fushin ubangiji saboda wannan duniyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya tsine mata. Manzon Allah ya fi mu wayo, ya fi mu dubara, shine malamin duniya, amma ya guji duniya, baya son ta, ya ce lahira yake so. Amma ke mace 'yar uwata, kin botse wurin cewa sai kin samu duniya, sai kin samu bukatar ki, ke ko da zaki rasa lahira ne, ke dai ki ga wance ta haukace, ko ki ga rayuwar wance ta lalace, ko ki ga wance ta bara gidan mijinta, ko da zaki rasa lahira ne. Subhanallah, wane irin asara ne wannan, wane irin halaka ne wannan. Shin kin manta 'yar uwata musulma, za a turbuɗe ki ne cikin ramin ki, daga ke sai aikin ki, abun da kika aikata shi ne zai taya ki zama a cikin kabari har lokacin da za a yi miki hisabi. Kuma kin san da dai ba sai an gaya miki zero zaki samu ba, ke da kika yi shirka da Allah, bancin Allah ya ce baya amsa kowane aiki tare da shirka. Sannan kuma kin zo kin zalunci 'yan uwa, wata 'yar uwa ce kika ga ta tsone miki ido, hasada ce, wane ne, a'a kishiya ce, sai kaga kishiya wata rana babba ta je ta kai karamar wajen boka, ko karaman ta je ta kai babban wajen boka,
kowa yana yi ma junan shi, har cewa ake bakin yi mini ba ni ma ki jira nawa. Wai tseren reniya ake yi zuwa wurin bokaye, subhanallah. Ko kuma in za a yi kishiya kahin ma ta shigo gida za a je wurin boka a sani yanda aka yi, in ta zo ba za ta samu rayuwar kirki ba, ba za ta ga kan arminta ba da ita da mijinta, ƙarshen ta har ta bar gida. Ina za ki da wannan alhaki? Za ki zame ma shedan abokiya ne? Shedan duk cikin aikin shi da yake yi na mugunta babu abin da ya fiye mishi daɗi kamar ya ga ya raba arme da arme, kuma shi ne Allah baya so. Lalle rabuwa shari'a ce ta Allah, amma tana da sharuɗanta. Amma ke kin zo kin yi sababin wannan rabuwa, wanda idan aka yi rabuwa sai al'arshin Allah ya zazzaga, saboda Allah baya jin daɗin rabuwa. Amma ke kin zo kin yi sanadin wannan rabuwa, kin zame ma shedan abokiya, wanda shedan dama sai da ya ɗaukan ma Allah alƙawari a lokacin da Allah ya tsine mishi, ya sabkar da shi daga sama, lokacin da ya yi girman kai wa Allah, Allah ya tsine mishi ya sabkar da shi a sama, sai da ya yi ma Allah alƙawari, wallahi sai da ya yi ma Allah alƙawari da sai ya batar da yawa daga cikin bayan shi dan ya samu abokan zama cikin wutar jahannama. Yanzu ke zaki so ki zame ma shedan abokiya, duk yanda Allah yake faɗin azaban nan nashi, yanda Allah ya yi tattalin azaba akan kafirai, ke kina so ki ga kanki daga ciki? Kin san da zaki mutu? Kin san gidan boka ne zaki mutu, ko a hanya ne zaki mutu, ko lokacin da Allah ya ce idan kika je wajen bokan nan kin ma huta daga addini kwata-kwata, idan kika je wajen boka biki gaskata shi ba, zaki kwana 40 ba amshi sallaki ba. Kin san zaki wannan kwana 40 baki rasu ba amshi rayuwarki ba. Ajalinki fa ba a hannunki yake ba, a hannun Allah nan yake shi kadai, kuma baki da wani Allah bayan shi. Kuma shi ma shedan girman kai ne yayi taurin kunnuwa, Allah ya tsine shi ya sauka da shi a kasar nan, kuma shi ne shugaban 'yan wutar jahannama. Zaki zo ya zame muku shugaba, ke ma ki zame mishi abokiyar zama a cikin wutar jahannama. Walai ya billah, ki tuna cewa wallahi akwai ranar da zaki mutu. Wannan mace-macen da ake yi, kina ji ko kina gani, akwai ranar da naki ne zai zo. Ke ce za a ɗauka a je a binne daga ke cikin ƙasar nan, an binne ki, an sa itace, an lullike ki, ba abin da ya yi saura daga ke sai aikin ki, ba wanda zai cece ki wannan rana sai aikin da kika yi. Yanzu zaki so ki zaɓi azaba Allah da ya yi tattalinta akan kafirai? Zaki so ki zaɓi wannan azaba? Kuma sannan Allah ya ce bancin Allah yana kwaɗaita muna da aljannar shi da kuma ladar shi. Yanzu ba za ki so ki zamo cikin wa'anda suka samu rahama ubangiji ba, Allah ya ba su aljanna, wanda Allah yake cewa wa man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Hakika duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi hakuri, Allah ba zai tauye ladan waɗanda suka kyautata ba. Allah mi zai yi ta tauye miki ladanki? Allah zai baki ladanki in kin yi hakuri kuma kin ji tsoron Allah. Kenan dai abin yana bukata hakuri. Kenan kake ce ya zan yi, ya zaki, ke da kike da Allah, ke da kike da Qur'ani, ke da kike da Allah da Qur'ani, kina cewa ya zaki? Bokan nan fa da kika je wurin shi ba abin da ya iya yi ma kan shi balle ke yayi miki. Kawai kin je ne shi kazami ya jefa ki cikin kazamta, cikin dauda, kun je kuna aikata aikin asha da ke da shi da shedani. Wallahi ki shi tsoron Allah. Wannan yar uwa taki wadda ta kama kanta, ta hana kanta zuwa gurin boka, ta hana kanta makirci, ta hana kanta minahici da zalunci, wallahi ta hiki wayo, ta hiki ɗaukaka gurin Allah. Ita ce mace kamila wadda ta shi tsoron Allah, wadda ta yi haƙuri, ta kame daga duk wani ƙalubalen da za ta haɗu da shi na rayuwa, ta hana kanta da shige-shige, ta zama el kaso a duniya. Wallahi wannan mace ta hiki kima, ta hiki daraja, ta hiki sarki, ta hiki ɗaukaka wurin Allah. Ko da kike ganin ita jahila ce, ita wawiya ce, bata ma san komi ba, ƙauya ake ɗaukarta. Wallahi mu shi tsoron Allah. Mataye waɗanda suka shi tsoron Allah kuma suka yi haƙuri, ba su yi ma 'yan uwansu kishiyoyi makirci ba. Kishin nan fa ba makirci bane ba. Wallahi kishiya ita ce makwabciya wadda ta yi zama kusa da ke a makwabtaka, tunda ita ce za ku tara miji ɗaya kuma za ku aihi 'ya'ya ƙannai da yannai. Mi zai hana ki mu'amalance ta mu'amala ta kirki? Ke ce babba ko ke ce karama, kowace ta yi kokarin gwada halayenta na kirki, ki ga yadda rayuwarku za ta kasance.
yanda rayuwarku za ta kasance ta yi daɗi a duniya, ta yi daɗi a lahira. Abinda kuka haɗu da shi na ƙalubalen rayuwa ku yi haƙuri, ku yi ma junanku wasici da haƙuri da tsoron Allah. Kiga yanda rayuwarku za ta kasance. Shi ne abin yi, ba wai makirce ba da minahici. Ya zan yi sunan makwabci, sunan kishiyata ya lalace a gurin mijina, zan yi ya tsane ta, ya zan yi ko da ban kai ta wajen boka ba. Dan akwai mata yanda da makirci suke hidda mace ta hi mace 20 in kaka sai sun hudda ta da makirci. Kin san da wannan zalunci ne, kuma kin san da Allah ya ce ba wanda zai ƙetare siradin shi da haƙin wani akan shi. Kin san kin zalunce ta, kin san da zalunci ne wannan. Kuma sannan Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Yace kai wanda aka zalunta, Allah ni da buwayata da ɗaukaka ta sai na saka maka ko da yaushe ne. Allah yana rantsuwa kenan da buwayar shi. Yake cewa wanda aka zalunta ni Allah sai na rama mishi ko da yaushe ne. Yanzu ke zaki so kamun Allah? Wannan ƴar uwar taki da kika zalunta kika cuta, zaki so Allah ya kama ki akan ta? Kuma ko Allah nan sai ya kama ki. Rantsuwa ne yayi da izzar shi kuma da ɗaukaka shi, sai ya kama ki akan wannan kishiya da kika zalunta, ko wata ƴan uwa da kika je kika zalunta. Zalunci baya da kyawu. Allah ya haramta zalunci akan kanshi. Baya da kyau kwata-kwata, kuma Allah ba zai yahe miki abin da yake tsakaninki da ƴar uwarki ba, zai yahe miki wanda yake tsakaninki da shi ne in ya ga dama. Inna Allah yu'azzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha. Allah zai yi ma wanda ya ga dama azaba, kuma zai yafe ma wanda ya ga dama. To ke tsakaninki da Allah ma kin san Allah zai yafe miki abin da ke tsakaninki da shi wanda ya ga dama. Yace kin san kina ciki, sannan kika zo kika zalunci wannan baiwa Allah, kuma baki roƙe ta gafara ba dan girman kai, biki bari ba, kuma kina nan kin dake kina yi sai kin mutu akai. Wallahi mun shi tsoron Allah. Wannan mace-macen auren da yake faruwa duk da sa hannun mu ne mu mata, a zagi mazajen mu, a ce ba sa da halin kwarai, ba sa da kirki. Ke ce kike zuwa ki lalata ma mijinki hankalin shi, ki kai shi gurin boka ya baki ababuwa, ki zo ki sassaka mai a abinci ya ci, ki lalata mai kwakwalwa. Wai ke ce masoyar shi, ke ce wai masoyar shi. Kin zalunce shi, kin zalunci wanda ya kawo. Yanzu duk wannan zalunci ina zamu da shi? Nawa muka gani kishiyoyinsu sun haukata su? Nawa muka gani da sa hannun kishiyoyinsu suka bar gidan mazaje? Nawa muka gani da sa hannun kishiyoyinsu ya zamo dalilin ajalinsu? Ana samu har ɗaliban ilimi, wai yanzu lalacewar da muka yi ana samu har a ɗaliban ilimi ana samun irin wannan. Wallahi mu shi tsoron Allah, mu san da ba mu da wani makoma sai gurin Allah nan da ya hana mu wannan shirka da zalunci. Mu shi tsoron Allah. Duk matar da ta ji wannan nasiha ba ta yi ƙoƙarin barin abin da take ciki ba na shirka da kuma zalunci ko makirci akan wata ƴar uwarta ko kuma kishiyarta ko kuma mijinta da take gani ita masoyiya ce gare shi, alhali zalunta shi take yi. Wadda ta ji wannan nasiha tana cikin irin wannan hali ba ta bari ba, Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ka yi gaggawa kama mana ita. Allah ka maida musu kaidinsu bisan su. Duk wanda ba sa son tuba suke ta jin nasihohi daga bakin malumma, ai kuna jin nasihohi da suke ta gudana a bakin malumma, kun san da ba su suke kirkirowa suna faɗi ba, ayoyi ne da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka ji malami ya gaya muku na babin nasiha, face ya samo ne daga aya ko ya samo daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna dibin wannan labari ƙarya ne, to duk wadda ta ƙaryata ta ƙi karɓar nasiha, dan Allah bai bar mu haka nan ba, sai da ya aiko muna manzo, kuma manzon nan bai bar muna komi ba, sai da ya gaya muna komi a addinin mu. Kuma malamai suna nan suna ta gabatar da wannan bayani bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sahabbai suka yi aiki, tabi'ai suka yi tabi'una, har ya zo ga malaman mu suke ta bayani. Kina da wata hujja da zaki je ki ce ma Allah jahilci ne hana kike aikata? Kin ji wa'azi a portable, kin ji wa'azi a talbiji da kin bude wa'azi ne ake yi, ko ina kike zaki ji wa'azi. Kina da wata hujja da zaki gaya ma Allah? Ko biki san ba ana mutuwa ne, ko biki san ba mutuwa zaki ki koma hannun Allah, ko biki imani da wuta da aljanna bane, ko biki imani da mutuwa bane, ko shi Allah ma da kanshi baki imani da shi bane. Wallahi mu shi tsoron Allah, mu shi tsoron Allah, mu shi tsoron Allah, mu san da Allah ya ce baya karban aiki tare da shirka. Wallahi mu kiyaye mu mata.
wai har da labarin wata mace muka samu kwanan baya da sa hannunta kishiyar ta ya zamo dalilin ajalinta, sihiri ne ta yi makishi sai da ya zamo dalilin ajalinta. Ni da kaina na ga wata mata a wani markaz ne da muke da shi, mata an kawo ta sun zo sayan magani haka na addini da kuma tana so a yi mata rukiya a gwada ta. Mata a kwance an hudo ta daga gadon likita, jini ma yana ta zuba a hannunta da katetar a hannunta, jini yake ta zuba. Sai uwata take bani labari, tana tambaya ta yanda magungunan suke, ina gaya mata, na ce mata bi isnillah in Allah ya sa da rabon ta samu lahiya, na ce insha Allah za a yi dace. Sai take ce mini wallahi wai wannan kishiyarta ce, wai kishiyarta da aka azo mata kishiyarta ta uku, ita wannan ita ce babban matar, to ta ukun karama ita ce ta ce wai in dai ba za ta ƙara samun lahiya ba a duniya sai in ta shiga kabarinta, in dai ana samun lahiya a kabari sai dai ta samu lahiya a kabarinta, amma ba dai cikin duniya ba. Take bani labari, ta ce wannan mata an kai ta kasashen waje duka ba inda mijin bai yawo, kuma har yanzu mijin son ta yake. Wai me yasa? ta zo ta tarar da mijin ya fi son ta hiya da su, kuma mace ce mai kan makanta. Ki je ki kama kanki, ki abinda mijinki zai so ki, amma kin je kin kai al'uwarki wajen boka, in yalla ma in kika zamna kika yi zaman kirki da ita za ta gwada miki hanyoyi, za ku mai da kanku guda, ke ma har mijin nake koma yana son ki. Wai saboda haka ne ta je ta yi mata sihiri, ta ce mata in dai sai dai in cikin kabarin ana samun lahiya, wai ta samu lahiya. Dan Allah ina ne zamu da wannan bushewar zuciya? Wannan matar lokacin da aka kawo ta wallahi tana halin rashin lahiya, amma ko ina jikinta lalle, kuma tsaf tana kama jikinta, tana cikin halin rashin lahiya. Mijinta kuma yana son ta, yana ta ɗawainiya da ita. Kwanakin baya ita ma wata mata wai shi za a ƙaro mata kishiya, sun yi shekara 20 tare da miji, zai ƙaro mata kishiya. Tana da wata abiyar ta malama ce, malama ta islamiyya fa, malaman islamiyya. Wai yake ce ma abiyar ta dan Allah ta yi mata nasiha, tana ta tada mai da hankali, babu abin da bata gaya mishi dan zai karo aure. Wai cikin nasihar da malamar take mata, shi ya ce ranar nan ta yi barci sai ga sakon malama yake ta shigowa a portable kinta, sai ya duka yana budewa, wai sai yake saurare malamar tana cewa duk yanda zaki wannan auren ki hana shi, ki sani duk yanda zaki ki hana shi. Ai waɗannan mutanen ba a musu kishiya, duk yanda zaki ke hana shi. Ita bata mazo ba, amma ana ɗaukan mataki akan ta, kar ta mazo. Duk yanda za a yi, ita ce Allah, kun ba kan kuma matsayin Allah kenan. Wai ita abiyar ta take ce mata, wai ita ma kishiyar da take da ita da ta san haka ne da ba za ta bari ta zo ba. Wallahi ƙarya ne, dama ba ta son zawata kuma ta zo, tunda ba abin da kike so Allah yake miki ba. Allah ya kaddara sai ta zo kuma sai an dama da ita, bayan da kika iya. Wallahi mu shi tsoron Allah, mu bar kai kanmu mahallaka. Nasiha ce muke yi ga kanmu mu mata, wallahi mu shi tsoron Allah, mu sani cikin halaka muke sa kanmu. Allah ne wai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka yi shirka game da ni, ka hada ni da wani abin bauta, da ka zamo cikin halakaku ha. Yake ce ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, tsananin Allah bai son shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta wanda Allah ya fi so da kowa, amma ya gaya ma manzo Allah wannan magana, tsananin Allah bai bukatar shirka, bai son shirka. Za mu zamo cikin halakaku in muka saki muka hada. Kin tashi kin je wajen boka, kin ce miki kaza, alhali wannan abun Allah ɗaya ne yake yin shi, ba boka yake yin shi ba, Allah ne yake yin shi. Kina ba boka matsayin Allah? Mushrikai ne, hulɗa suke yi da kafiran aljannu, suna ba kansu matsayin Allah. Kin san da ake ana nemo wa'annan abubuwan, biki sani ba. Ke kin yarda ki kahirce ma Allah saboda wai ke ki ji daɗin zaman gidan miji? Ko rayuwar duniya ba rayuwar jin daɗi ce ba, in gaya miki, lahira ake jin daɗi, duniya haƙuri ne ake yi. Allah ya ce muna mu yi haƙuri cikin Ƙur'ani so da yawa. Inda rayuwar tana da daɗi da Allah ba zai ba mu haƙuri ba. Game da manzon shi ma sai da ya ce ma annabin shi, wali rabbika fasbir, game da ubangijinka sai ka yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha daga, ya sha wahala kafin ya bar duniyar nan akan isar da addinin Allah. Mu aiki mi muka yi ma addinin Allah, har mu zo mu kada kanmu cikin wani karambani? Wallahi mu shi tsoron Allah, mu san hannun Allah za mu shi. Wallahi duk wadda ta ji wannan nasiha ta yi kokarin gaggawa ta bar abin da take ciki.
duk wadda ta ji wannan wa'azi, duk wadda wannan nasiha ya je kanta bata daina ba abin da take yi na zalunci da shirka ko kuma makirci, Allah ka yi ƙoƙarin maida mata abunta, Allah ka maida musu kaidinsu akan kawunansu. Duk wanda suke aikata shirka akan ka, suke ƙoƙarin zalunta 'yan uwansu ko kuma makirci akan 'yan uwansu, Allah ka rika maida musu ayyukansu, Allah ka maida musu ayyukansu. Allah ka saka ma mummunai musulmai waɗanda ake zalunta, Allah ka yi gaggawa saka musu. Duk wanda wannan wa'azin ya same ta, wannan nasiha ta je ta, ita mai zuwa gurin boka ce, a mai tsahi ce, a mai shirka ce, a mai makirci ce, ba ta kyautata mu'amalarta tsakaninta da makwabta ko kuma tsakaninta da kishiyoyinta ko kuma tsakaninta da mutane wanda zama ya haɗa su, Allah Ubangiji kai ƙoƙarin kama ta. Mun yi ne saboda mu mata, gargaɗi ne da nasiha, mu ji kuma mu yi aiki don Allah, don mu samu mu tsirata tare. Allah ya tsiratar da mu, Allah ya sa mu jiya kuma mu ɗauka. Ya Allah ka shiryar da yawa daga cikin waɗanda suke da rabo, Allah ka yi gaggawa shiryar da mu, Allah ga ka kama mu da abin da muke aikatawa, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu fi asra waqt. Ya Allah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, Allah ka sa duk wadda ta ji wannan nasiha, Allah ka sa tana da rabo, Allah ka sa ta bari, wadda kuma ta yi taurin kunne, Allah Ubangiji kai gaggawa kama ta, Allah ka saka ma duk wanda take yi ma zalunci ko makirci ko kuma shirkan da take yi game da kai, Allah Ubangiji kai gaggawan kama ta kuma ka maida mata kai duddukanta da take yi da sharrata-sharratan da take yi akan kishiyoyi ko kuma akan